shirya dan musi ya shirya samu guri ku zauna wannan ba kushuwa suke yi ga fashila ya buga shi yanzu da a fara da ku samu guri ku zauna yanzu da a fara da wasan ne jama'a ku sa ido ga wasan ne jama'a ku sa ido ga wasan wasa zai tafi da masu nan za su wuce fashe lai lalai mati sun gani fashe na kari da wasa ya yi akwai gobe guri ma gobe ma a ce shi ma Allah ya da gobe ne gabatar da wani wasan shi yawa ya sai an fara hukumar gurawa jama'a ku samu guri ku ba irin ku abinci balan kari da gobe idan Allah ya kai mu gobe na da yin mu wasa tare da kuma jami'an nuna mana gobe lafiya wai balan kari amin ya ce ya kayar da wacin jama'a ku sa ido sama kowa ya zama gidan shi ana siya ba ta rai matis kuma ya tsariya ne in ka mana kana ce ka ɗauka matis ba shi ba ba kuma shi ba ana ce yi matis ka faɗi anas karka yarda Anas kai umar ka yadda matis ba kai wahala matis wallahi ka faɗi wannan ana da mutanen mun ganni bai so kwari mai ruwa wani bayan da ya mera ba tambayin gala a shi ma birin wani ya sai ku samu wasa lokaci ya kusa muna so dama ta ma aiko a san da kokowa da gwiwar ka ta taba kasa ka faɗi aka wasu ba wani zame-zame kana zamewa ka taba ka faɗi kowa ya gama gidan shi ayya kai ku zai ana suka kai ta mati sai kada ka kai mati zai baka loro ne fada mai ka ba shi gaba da Allah ka tayar da shi a take a mutu yawa kowa ya ce